so mu gwada cewa abin da ya faru Zamfara iskanci kuma rainin wayo ne. Satin da ya gabata shugaban zaɓe da aka turo daga Abuja ya ci amanar mu, ya cuce mu, ya zalunce mu. Domin ya gaya mana cewa mitin za a yi da safe. Suka fito suka yi iskancin da suka yi. Yau muna son mu gwada ma duniya cewa ƙarya ne. Abin da yasa na ce mutane su je su hau mota su koma gida. Mun riga mun cimma burin mu. Abin da muke so mu gwada ma duniya cewa ba kai komi ba a Zamfara. Amma mun san su. Dama na su suke kashe mana mutane a cikin ƙauyuka. Ba su dama ba. Rashin kisan kai cikin garin Tsafe da Gusau da ko'ina mun riga mun kira mutanen mu mun gaya musu su koma gida. Kuma ƙaryar da suke yi cewa shugaba Buhari shine chief security officer shine bai turo ma'aikata. Yau mun gwada wa duniya ƙarya su. Yau kuma yan sandan da suka gasu na amma da kai mun ka mutanen garin nan an musu kisan gilla da rana tsaka. Amma yau duka suna sun taru a nan. Mina ya kai ne sanata. Haka nan jama'a ina godiya. Na gode maku. Kowa ya koma gida waɗannan tsinannun mutane suna iya kashe ku. Kowa ya je gida na gode.